Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa da ku a wani sabon bidiyon. A yau a wannan bidiyon mun kawo muku bayani ne akan Bash, wanda aka fi sanin shi da Bash Nepa, mawaƙi ɗan ƙasar Jos, wanda ya zuwa yanzu banda haɗuwa da manya-manyan mawaƙa da yayi da kuma wasu fitattun waƙoƙi da yayi, ya riga ya kai matakin da dukkanin wani mawaƙi yake so ya kai. Kafin mu zuwa cikin wannan bidiyon, kada ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da kai. Zuwa yanzu mawaƙi Bash ya yi waƙoƙi kala-kala sosai, kamar yadda kuke ganin hotunan su. Duk wannan waƙoƙi ne wanda yayi, kuma za ku iya sauraron su a Boomplay. Sannan kuma ya yi bidiyoyin wasu sun yi waƙa da fitattun mawaƙa kamar irin su Adam A. Zango da suka yi wannan JJ ɗin da sauran waƙoƙi, kuma sun yi waƙa da DJ AB, banda kuma sauran waƙa da yayi. Amma daga cikin waƙan da ba za a iya mantawa da ita ba, ta farko dai waƙar da yayi wa Mama, wadda daga nan ma aka fara sanin shi. Ya yi shekaru sosai yana yin waƙa, ba sosai yake ba, amma daga kan wannan waƙar sai aka san shi. To bayan nan kuma sai wata waƙa ta biyu, waƙar Zo Kano. Wannan waƙa ta Zo Kano babu abin da Bash zai ce wa 'yan Kano a wannan waƙa, sannan su ma 'yan Kano babu abin da za su ce wa Bash akan wannan waƙa. Waƙan da aka yi wa Kano, idan har baka taɓa zuwa Kano ba, babu abin da za ka ce. Idan kuma ka taɓa zuwa, za ka gane shi Bash ɗin ne ya ƙara waɗansu abubuwa, ko kuma haka abin yake. Kawai dai idan kana so ɗin ka tabbatar da waɗansu abubuwa sai ka zo Kano. Waƙar nan ta yi dukkanin abin da ake buƙata, wadda 'yan Kano sun ba wa Bash gudunmawa sosai akan wannan waƙa, wadda ba kowane mawaƙi ne, musamman ma yana ɗan Jos, ya zo ya yi wa wani gu da ba ɓangaren shi ba waƙa. Don ina tunanin in dai ba wai mawaƙa na da ba, a dai wannan karon daga 2022 zuwa yanzu babu wani mawaƙi da ya yi wa Kano waƙa, ko mawaƙan cikin Kanon, kamar yadda shi wannan mawaƙin da yake a zaune a Jos ya yi wannan waƙar. Dukkanin wanda yake sauraron waƙoƙin Bash kuma yake bibiyan shi a wani guri, ya san cewa ɗan Jos ne. Za ku ji yana faɗa suna ɓangaren su na FKG da sauransu, amma shi ga shi ya yi wa 'yan Kano waƙa saboda yana ƙaunar su sosai.